Wane ne Pascal Tigray, babban sojan da ya yi yunƙurin kifar da mulki a Benin? A ranar 7 ga Disamba na shekarar 2025, ƙasar Benin ta farka da firgici a yayin da wasu sojoji suka mamaye gidan talabijin na ƙasa, suka ayyana hamɓarar da gwamnatin Shugaba Patrice Talon. Kuma a tsakiyar wannan rikicin akwai mutum ɗaya wanda shine Pascal Tigray. Pascal Tigray baya ɗaya daga cikin manya-manyan hafsoshin soji a Benin. Shi Lieutenant Colonel ne a rundunar National Guard, matakin da baya ba mutum iko akan manyan runduna. Amma duk da haka shi ne ya jagoranci yunƙurin kifar da gwamnatin Benin. A ranar 7 ga watan Disamba da sanyin safiya a birnin Cotonou, Tigray da tawagarsa sun mamaye gidan talabijin na ƙasa. A cikin gajeren jawabi sun ayyana cewa sun hamɓarar da Talon, sun soke kundin tsarin mulki, sun rushe hukumomin ƙasar, kuma sun rufe kan iyakoki ba shiga ba fita. A cikin jawabin, Tigray ya zargi gwamnatin Talon da cin hanci, nuna son kai a cikin rundunar soji, rashin kula da iyalan sojojin da aka kashe a wajen yaƙi, ƙarancin kiwon lafiya a ƙasar, da matsin tattalin arziki. Ya ce lokaci ya yi da sojoji za su sake gina ƙasar daga danniya da take fama da shi. Kafin wani lokaci, jami'an gwamnati sun ƙwace dukkan wurare da aka mamaye. Ministan tsaron cikin gida ya tabbatar da cewa an shawo kan lamarin. Shugaba Talon kuwa ya bayyana cewa gwamnati za ta ɗauki mataki mai tsauri kan waɗanda suka jawo wannan al'amari. A gefe guda kuwa, Najeriya ta tura jirage da jami'an tsaro. ECOWAS ta tura rundunar haɗin gwiwa. Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka duk sun yi Allah wadai da yunƙurin Tigray na kifar da gwamnati a Benin. A yanzu haka hukumomi sun kama akalla mutum 14 daga cikin waɗanda suka shiga lamarin, amma Pascal Tigray ya tsere. Tun bayan da aka kafa jamhuriyar Benin ba a taɓa samun yunƙuri irin wannan ba, amma wannan rana ta nuna cewa ƙasashen da ake gani suna da kwanciyar hankali suna iya fuskantar mamaki a kowane lokaci.